بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na litinin a 5 ga watan Muharram na sabuwar shekara ta 1437 ya hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 19 ga watan 10 a shekara ta 5 na lissafin miladiya. A cikin ikon Allah da nufinsa yau dinnan insha Allah za mu fara karatu a silsilar ko jerin gwanin littafan aƙida da muke karantawa. Za mu fara wani sabon littafi din insha Allah. In ba a manta ba dai a wannan jerin na wannan karatu da muka yi kowace litinin mun karanta thalathatul usul na malam Muhammad bin Abdul Wahhab ko, da bayansa muka yi littafin alamus sunna na malam Hafiz bin Ahmad al-Hakami, da bayansa kuma muka yi littafin tajrid tauhid al-mufid na malam Ahmad bin Ali al-Muqrizi wanda muka gama makon da ya gabata. To a yau kuma insha Allah za mu fara wani sabon littafin, sunansa fadlul islam, ko in ce sharhu fadlul islam, domin littafin ya haɗu da matanin littafi ne da kuma sharhinsa. Kuma saboda fa'ida da take cikin sharhin da kuma matsayin shi mai sharhin a wajen iliminsa da ta haƙiƙinsa, yana cikin ahalut ta haƙiƙi a wannan zamani a ɓangaren aƙida, kuma yana cikin waɗanda za ka hori ɗaliban ilimi cewa duk inda ka ga littafinsa ko akan me ya rubuta to kai ƙoƙari ka saye shi, ba sai ka bincika mai. Galibi dai mafi yawan shuruhin da ya yi ko in ce darussansa ya yi akan masail na aƙida, saboda wannan abun ya fice a kansa, kuma ɗan gida ne a fagen har yanzu. Domin wannan littafi da za mu karanta yau da wannan suna, asalin matanin na fadlul islam, sunan littafin kenan ya samu wannan sunan ne kuma daga babi na farko a littafin, ba wai saboda asalin littafin gaba ɗaya daga farko har ƙarshe akan hakan wani maganar fadlul islam ɗin yayi ba, amma babun farko a wannan risala ya khassasa ta ne, ya ware ta domin, ko ya ware shi domin bayani akan fallalar musulunci. Amma asalin littafin abin da yake magana a kansa za mu zo mu ji insha Allah. Littafin na Sheikhul Islam Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman ibn Ali
at-tamimi rahimahullahu ta'ala, babban malami da aka same shi a karni na 12 kuma mujaddidi ne na wannan karni din, tabbace ba da wasa ba, lura da abubuwan da ya yi na aikace-aikace da kuma kishi mai ƙarfi wajen kiran mutane daga hanya da suka subuce mata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka gangara magangarori daban-daban waɗanda suka kauce mata, ya ƙoƙarin jawo mutane dawo da su kan tafarki madaidaici, tafarkin da yake tafi daidai da abin da ake samu a cikin alkur'ani, tafarkin da yake daidai da abin da ake samu a cikin hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin sahabbai da fahimtar su. Wannan bawan Allah Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, babansa alƙali ne Malam Abdul Wahhab a garin su, haka a gidan ilimi ya taso. An haife shi a shekara ta 1115, kuma ya yi karatu a wurin mahaifinsa, ya yi karatu a wurin kuma wasu dai malaman. Ya je garin Basra, ya yi karatu a wurin wasu malamai a nan, ya koma Madina, ya yi haji, daga haji ya kuma je Madina, kuma a nan har ya zauna ya karatu a wurin malamai daban-daban, harkokin aƙida da abin da ya shafi hadisi. Su Malam Muhammad Hayatu Sindi yana cikin mashhuran malamai da ya karatu a wurinsu, malamansa dai da yawa. Na san kuma ba ku manta ba, a lokacin karatunmu na littafin Thalathatul Usul mun yi dogon sharhi akan rayuwarsa. La'alla abin da za mu ƙara a wannan fage, lura da halin da muke ciki a zamanin yanzu, shine amfani da wannan damar wajen faɗakar da al'umma cewa abin da ake dangana wa wannan bawan Allah har ya zama ya samu wani suna marar kyau a gun mutane da yawa, a mafi yawan abu ne da ake dangana masa na ƙarya. Wannan ƙaryar kuma ta faru tun a zamaninsa, har ya ji ta, har ya rubuta littattafai a kai. Sau da yawa akwai littafi da ya rubuta na raddin irin waɗannan, duk abin da ya karanta ya ce an ce mun ce kaza, ya ce subhanaka hadha buhtanun azim, sai bayyana aqidar, sai ce mu haƙiƙanin aqidar mu ita ce kaza da kaza. Galibi abin da dama yake jawo irin wannan, yan uwa da suke bin karatun da muke a muqaddimar kashfu shubuhat, Malam Salih Ali Sheikh ya ba mu wani abu ko wata loga ta gane sirrin waɗannan abubuwa. Ya ce duk inda za a karantar da mutane tauhidi, in dai za a karanta, yana da hanya biyu da ake karantar da tauhidi: tariqa mujmala da tariqa mufassala. Hanyar koyar da tauhidi mujmala ita ce a dunkule, sai ka zo ka mutane bayanin falalar tauhidi. Ai tauhidi shine ilimin da ya fi kowanne girma, shine ilimin da yake da muhimmanci, in ba shi musulunci mutum ba zai samu ba. Irin waɗannan abubuwan ka kawo ayoyi da hadisai sai ka wuce. To wannan kira ne zuwa ga tauhidi a dunkule. Galibi mai kira irin wannan ba zai samu rikici da saɓani tsakaninsa da mutanensa da yake kiransu ba. Amma hanya ta biyu ita ce ad-da'watu ila tauhidi mufassala, kira zuwa ga tauhidi da bayani daki-daki tare da dalili akan kowace mas'ala. A ɗauki mas'ala ɗaya a kwalkwale ta, a bi mata dalilanta da misalai. To lokacin da mai karantar da tauhidi dama zai kawo misali, ya ce abu kaza a babin tauhidi daidai ne a ƙarfafa shi a yi shi, abu kaza kuma a babin tauhidi ba daidai ba ne, shirka ce ko ƙarama ko babba, a kawo dalilai a kai. To a lokacin mutanen da suke aikata irin wannan aiki, a lokacin hankalinsu zai jawo zuwa ga wannan magana.
to shi ne a lokacin ake samun rikici, sai su ce a'a yanzu mu abin da muke yi tun iyayenmu da kakanninmu ashe ba daidai ba ne, to wani mutumin ya zo da sabon abu. To irin wannan shi ne abin da ya fi. Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ba kamar yadda wasu mutanen suka saba maganar tauhidi kawai a faɗe ta sama sai a zo a rubuta littafi ce falalla tauhidi yana da nau'i kaza ne, kuma sannan akwai kaza shikenan kamar ka shafa sama. In kun lura kitabut tauhid da ya rubuta, kowa ji kitabut tauhid zai ji bai saba jin irin wannan zubin na maganganu akan tauhidi ba. Za a ce babi akan ruqa wa tama'im. Ruqa shine addu'o'i da ake yi za a karanta mara lafiya wani abu don neman waraka. Tama'im kuma shine layu, zai kawo maganar laya da tarihin laya da yadda laya take da maganganu hukunci a kanta. To sai kawo mana ayoyi da hadithai. In kun karanta kitabun tauhid ai za ku ga abin da ya faɗa ke daga ya ce babi akan kaza sai kawo ayoyi, sai kawo hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai barka kai ka je ka fahimta. To wannan abun shi ya tada hankalin waɗanda duk suke irin waɗannan ayyuka ko bautar kaburka, su je su roƙi wani wanda ba Allah ba, su ce ya wane na cikin kabari ka taimake mu, ya shehu wane ya kaza da kaza. Ai kaga ba za a shirya ba da waɗanda suke irin wannan aiki da malamin da yake faɗin cewa waɗannan abubuwa ba daidai ba. Mun fahimci wannan abun, wannan shine sababi sai aka ɗauki karan tsana kamar da Bahaushe ke cewa, aka ɗora wannan bawan Allah da tuhume da ƙarerai da wata kisa ta wani bature daga Ingila sunansa Mustahampa, wai asalin shine ya turo wannan bawan Allah wai Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ya koya masa don ya zo ya batar da musulmi, wai Ingila ce ta tsara don a batar da musulmi. Shi kuma galibin mutanenmu daga an ce wannan turawa ne ko yahudawa ne suka kintso abu, to sai ga nan da nan mutum yana nema ya yadda, ba don komai ba saboda kowa ya san musulmi yana kyamar wanda ba musulmi ba ta bangaren abin da ya shafi aƙidu da addini. Don haka akwai tuhume da dama da aka yi masa cewa baya son waliyai. Yana da cikin abin da ya shahara a ta yada cewa ayi Muhammad bin Abdul Wahhab baya son waliyai. Shi yasa ma da aka tashi bata masa sunan, kun tare da cewa masu mulkin mallaka ko kokarin yin sa a wancan zamani da kuma waɗannan makiyan wannan tafiyar, musamman lokacin daular turkawa suna nan, su Muhammad Basha a Misra suka hada baki aka sama tafiyar suna wahabiyya. shine asalin da zaka ji ana cewa wahabiyya din an ka dangana ta zuwa babansa. Shi babansa ne Abdul Wahhab din, ba shine Abdul Wahhab, shi sunansa Muhammadu. To amma sai ake rika cewa wahabiyya, yan wahabiyya. Shi kuma dama suna daga ka kirkiro mutum suna ka liƙa masa, shi bai taɓa kiran kansa sunan tafiyarsa wahabiyya. Kullum abin da yake kiran mutane a zo a bi ƙur'ani, a bi hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a gyara aqida, kowa ya koma bin abin da manzon Allah, irin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to irinsa ake so kowa yi. Idan aka tambaye ka a matsayinka na musulmi mai adalci, mai karanta alkur'ani, mai karanta hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole in aka ce da addini irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin na Abubakar da Umar da Uthman da Ali wanda suka yi su duk tare iri ɗaya suka yi, da addinin da wasu suka kirkiro a baya ko da musulmi ne su amma suka cuso bayan wancan zamanin ba a san shi ba, in aka tambaye ka tsakani da Allah wanne kamata ka bi? Na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ko Allah madaukaki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada mu. Shi aka ce ba za mu tsira ba, ba za mu shiga aljanna ba, ba za mu tsira daga azaba ba idan ba mu bi shi ba. Ashe duk mutumin da zai kira ka zuwa ga ka bi shi, to shine mai son ka. To wannan bawan Allah da ya zo da wannan da'awa, waɗanda
suke wasu abubuwa marasa kyau a wancan zamani, dole ne kun ga ba za su kyale shi ba, sai aka tashi da liƙa masa waɗannan sunaye cewa baya son waliyai, kuma cewa yana kafirta mutane. Dole nan abubuwan duk an kawo su na tuhumomi, domin a zamaninsa akwai wani kabari a area da yake zaune, kabarin Zaid ibn al-Khattab, dan uwan Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ana cewa kabarinsa a wannan wurin yake a Najd. To mutane a lokacin suna zuwa suna roƙon wannan kabari, wasu ma haɗa wafi suke yi. A zamaninsa kuma har yanzu an samu lokacin da a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani bawan Allah da ya shiga cikin gini lokacin ba wata damuwa da abin, sai ya sa turare a hannunsa ya goggoge tsaf, hannunsa kuma mai taushi. Mutane suna zuwa ziyarar kabarin annabi sallallahu alaihi wasallama, wai har suna miƙo hannu, sai shi wannan mutumin ya miƙa musu, sai su ji ƙanshi da turare a jikin hannu. Mutane suna murna cewa sun gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk lokacin an shiga wata jahiliya, bawan Allah nan ya zo ya hana waɗannan abubuwan, ya ce wannan ƙarya ne, mutum ne dama da in kuma za ka gaisa sai ka jefa ɗan wani abu. To dama wannan shi ne sirrin, kuma shi ne sirrin zancen. Duk wanda zai samu kuɗi a hanyar wata da'awa, za ku ga cewa zai matuƙar ƙoƙarinsa wajen yaƙar a faɗa wa mutane gaskiya, domin tun da sun saba danne mutane, sai abin da suka faɗa shi ne addini, kuma ana ɗan tatsar wani abu daga hannun mutane. Ba za su so a ce ya jama'a ku bar wannan hanya, ku dawo hanyar da ba za a karɓi kwabonku ba, ku dawo hanyar da za a haɗa ku da hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wadda Allah ya aiko da ita. Ku dole ne mutumin da yake wannan ya samu abokan gaba, har kora daga gari da zagi da cin mutunci, ba abin da ba a yi ba na abubuwa da dama. Bal ya taɓa jagorantar mutane lokacin da ya zauna a Basra, har wasu kaburka da ake bautawa aka je aka rusa ginin da ke kai, aka gyara kaburkan, aka bar su iya da suke. To wannan abin duk ya jawo masa bacin suna, a ce ai dama ɗan rikici ne mai kafirta musulmi. To har yanzu za ka ji da masu shi'a da masu sufanci ba yadda za a yi su faɗi alheri akan wannan bawan Allah. Duk yadda za ka samu mai adalci a cikinsu sai ya faɗi wani abu na suka. To ba don komai ba, saboda shi dai sharrin a cikin littafansa an neme shi an rasa. A ce ga sharrin, ga abin da ya faɗa wanda ba daidai ba, ya saba mu Qur'ani. Na taɓa ba ku kisar wani mutumi a Indiya, ko ba nan ba ne? Yawwa, wani bawan Allah ne malami, an ba shi labarin Muhammad bin Abdul Wahab a Indiya, cikin musulmin Indiya. Yana zage-zage duk mutumin da ya ce wannan daga ina kake, ai ya zo daga Madina ko daga Makka ko daga Saudi Arabia, to ka in ce ne ba aqidar Muhammad bin Abdul Wahab kake ba, in ya ce shi ke na sai kyale shi. Shine wata rana wani bawan Allah sai ya ɗauko kitabut tauhid, sai ya zo masa ziyara, sai ya kawo wannan bawan Allah, amma ya yage bangon inda aka rubuta Muhammad ibn Abdul Wahab ibn Sulaiman at-Tamimi, aka cire bangon da farko da ƙarshe, sai aka miƙa masa, sai karanta babu fadlul tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, sai ji ayoyi da aya hadisi, kuma ayoyi da hadisi malami ne shi babba, ya san su duka waɗannan. Ya karanta littafin har ƙarshe, sai ce amma ko mai littafin nan Allah ya masa albarka, wanda ya littafin nan mutumin kirki ne, wannan yana da kishin tauhidi, yana da kaza da kaza, Allah ya masa albarka. Bayan sati sai wannan bawan Allah ya zo, sai ce wane ne wannan mai littafi da ka kawo mu littafin? Sai ce ai Muhammad bin Abdul Wahab ne. Sai ce Muhammad bin Abdul Wahab ne? Ya ce yi shi ne. Sai ce Allah gafarta masa, mun zalunce shi. To kaga mutum mai adalci kenan. In wani
wani ne cewa zai kai da Allah gila ƙarya yake dama abubuwa kaza ne. To irin waɗannan haka ya samu waɗannan matsalolin har zuwa zamanin yanzu za ka ji irin waɗannan maganganu. Har yanzu abin da ya shafi kuma tunane-tunanen mutane, an yi amfani da wasu daga cikin maganganunsa a wasu littattafai wanda shi ba a kan wannan maganganun ya tafi ba. Aka samu wasu masu wasu aƙidu karkatattu har suka ɗauki waɗannan maganganu suka fassara su fassarar da suke so, suka fitar da wata da'awa ta kafirta mutane, kamar da'awoyin masu fita daga tsari dinnan su zo suna kafirta mutane, suna kakkashe mutane, suna kashe mutane, suna saba mabamai a masallaci dinnan. Ba iya Najeriya ba, tun kafin wannan lokaci a ƙasashe da yawa da waɗanda suka je suke da'awar kisan Amerikawa da makamantansu, irin su alayan alka'ida, su bin Laden da makamantansu, duk waɗannan an yi tare da cewa ba malamai ne su ba, ku yi makin wannan, ba malamai ba ne su, kuma ba su yi karatu a gun malamai ba, bal ba su yadda ma da malaman ba, sun kafurta ma malaman ƙasarsu, amma suka ɗauki wani abu suka je suka aikata. To sai duniya maimakon ta adalci sai ta ce ai kun ga masu ta a wannan ne ta Muhammad bin Abdulwahab su ne suke yin kaza, su suke kaza. Sai ake a wannan amfanin a zamanin yanzu ake liƙa wannan da'awar cewa ita ce take haifar da masu irin wannan tunani, wanda mutanen kuma da suka yi karanci abin suka fahimce shi yadda ya kamata, sun san cewa babu ma da'awa da take yaƙar tunanin nan na irin waɗannan mutane irin wannan da'awar, domin ita ce da'awa wayayya da take haɗe da ƙur'ani da sunna, da za a ce wannan abun ba daidai bane, wannan abun ba daidai bane. Suwa suke tambihi, suke faɗakar da mutane akan kar abu hanyar kawarijanci, waɗannan 'yan tawayen masu kafurta shugabanni da kafurta ƙasashe, suwa suke bayanin cewa wannan hanyar ba daidai ba ce a ilmance. Alban da ahlus sunna ba masu yin wannan. Sauran mutane sai su koma gefe, sai dai a ji daɗi a ce to ai dama 'yan wahabiya ne. To wannan sharri ne da masu shi'a da sufaye tsakani da Allah suka yi shi, kuma Allah ne kawai zai saka wa mutane a kansa. Amma a tsakani da Allah duk wanda zai bincike ya san babu wannan tunani a littafin Muhammad bin Abdulwahab, babu shi a littafin Ibn Taymiyyah da ake ta kokarin shi ma a ce ai Ibn Abdulwahab din daga littafin Ibn Taymiyyah ya dauka dan a kafirta musulmi. Babu mutumin da za ka karanta littafansa ka koyi adalci wajen mu'amala da wanda ya saba maka irin Ibn Taymiyyah, ka je kuma ka karanta ka gani. In dai adalci ne da za ka yi mu'amala, mun sha ba da labarin wasu abubuwa a kansa, a ce zamaninsa akwai wani babban malamin sufaye mai kafurta shi, suna cewa Ibn Taymiyyah kafiri ne. Suna cikin ma wanda suke cewa duk wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah shaykhul islam to shi kafiri ne. Kuma suna da aqidar irin wannan wahidatul wujud, cewa abu kaza Allah ne, abu kaza Allah ne, su ma sun zama Allah. Wata rana irin wannan malaman ya mutu, Allah karɓi ransa, shine malam Ibn Qayyim ya taho yana murna, ya zo ba Ibn Taymiyyah labari. Ibn Qayyim ɗalibinsa ya zo yana murna cewa ai mun huta yau, wannan nan mai zagi mu dinnan yau kaji ya rasu. Ana ga Ibn Taymiyyah wannan labarin, sai ransa ya ɓaci, ya ce haba kai kuma yanzu mutum ya mutu ka zo kana murna? Ai in mutum ya mutu ba a murna ya mutu. Babban abin da ma zai dame ka shine ya mutu ba akan hanyar daidai ba, ina ma a ce ya mutu akan hanyar daidai. Tausayinsa za ka ji cewa bai mutu akan hanyar da ya kamata ba. Ya tashi a lokacin ya tafi gidansa, ya yi wa iyalinsa ta'aziyya,
ya ce ma kuma 'ya'yansa manya, ku ɗauke ni a matsayin babanku, duk abin da kuke so ku zo. Wannan fa mai kafirta shi shine wannan mu'amalar, to ina ga wani wanda bai ma kafirta shi ba. don haka ya jama'a, inda za a yi adalci, waɗannan bayan Allah abin da suka rubuta shine ke taimaka, wato za ka iya cewa ba mu da sinadarin zaman lafiya ma a zamanin yanzu irin aƙidar ahlus sunna. domin aƙidar ta yadda ta tafi da duk jama'a, duk irin tunanin mutum akwai yadda za ka zauna da shi a aƙidar ahlus sunna, da adalci ba da zalunci ba, da tafiya daidai da daidaitawa ba da wuce iyaka ba, ba kuma da gazawa ba, da haƙuri da ilimi. amma duk sauran za a ga tafiyoyinsu a kan mai suke tafiya akan son zuciya ne. abu ya musu daɗi su yi murna, bai musu daɗi ba su yi harguwa. babban abu makamunsu da su ce a tuhume ka maƙiyin annabi ko maƙiyin waliyai, ko a ce ma maƙiyin ahlul baiti in yan shi'a ne. amma ku duba ku gani ku yi adalci. yanzu gashi nan tun lokacin da ake faɗakar da mutane, sai gashi Allah ya kawo mu babu tafiyar da a cikinta aka samu mai fitowa ƙuru-ƙuru ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai masu waɗancan abu, ko masu sukan ahlus sunna da cewa su ne makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai gashi daga cikin ɗalibansu an samu wanda zai buɗe baki ya ce wani shehi shi ne allansa, shi ya halice shi, a yi masa waka a ce ya fi Allah. kuma har a samu wani kuma ya fito ya ce idan manzan Allah zai zo yanzu in bai bi wannan shehin ba za su taka wuyansa, wanda na tabbata idan da a ce a cikin ahlus sunna aka samu wannan maganar, me zai faru yanzu? da yanzu an bu ko ina an kokkona masallatan ahlus sunna, an yi tashi hankali. to amma kuma ahlus sunna tarbiyar mu ita ce me ilmantar wannan da haƙuri. mu ma da a ce ilmin nasu muke bi da hargowa, da haka za a yi ta rikici. irin abubuwan kuma da ake yi wa ahlus sunna ku duba ku gani a ƙasan nan da ko ina ma a duniya, da ba a tarbiyyantu da hali na haƙuri ɗin ba, da me zai faru? saboda haƙurin ne sai an zo duk inda aka ce an yi masallaci, ga masallacin ahlus sunna, sai kaga wasu sun je sun nemo hukumomi a wasu ƙasashen ko a wasu jihohi su ba su goyon baya, sai a zo a yi masallaci opposite wannan ahlus sunna, a ta sa lasifika ana jin karatu, ko ba haka ake ba? kuma sai mu ce a yi shuru, ku yi haƙuri, kar ku komai, wanda da gefensu ne da me zai faru? sai rikici. to wannan kuma babu hanyar da take sa a samu nasara irin wannan haƙuri. daga ka ɗauki manhaji na a yi kokowa ko a yi faɗa, a yi hayaniya, a yi ƙone-ƙone, to shi kenan ka jawo ƙofar abin da kake ɗin a zo a murƙushe ka a kai. amma kai haƙuri, insha Allahu sai ga Allah ya sa a idanka, a rayuwarka, ka ga nasarar da'awarka. Allah maɗauki taimake mu. don haka kira da kuma karantarwa irin ta su Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, tsarkake addini ake kiran mutane su yi, su dawo kan tsohon abin da aka sani shine addinin musulunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. wannan kuma a wani gefen ba tare da watsi da abin da zamani ya zo da shi ba. wasu suna tuhumar wannan tafiya ce ta literalist, haka yan boko da suke kiran kansu intellectuals a zamani yanzu, su kuma abin da suke kira kenan ai tafiya ce ta mutane masu myopic ko shallow tunani, haka da masu ke cewa da irin wannan kalmomi. mutanen da ba san komai sai a ce
qala Allah ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba a fahimtar nassin, ba a iya sa hankali a gane. Wannan duka tuhumomi ne. Babu mutumin da zai zama malami ba shi da intelligence. Yawwa, tuhuma ce, ba daidai ba ne. Amma in Allah ya faɗi magana, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, sai wani mai kwakwalwa a zamani yanzu ya ce a ajata Allah, a ajata manzan Allah, gatawa ita ta fi dacewa da zamani. Ya kamata in dai mutum addinin Allah yake so, me ya kamata yi? Ya karbi na Allah, ya karbi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah magana saba iya ta zamanin Larabawa bace, zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ce shikenan daga rasuwar manzan Allah shikenan message din ya kare, ba haka abin yake. Kuma tarbiyyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sahabbai, ku duba ku gani, ita ta canza duniya. Shekara 24 da barin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya, shekara 24 ko biyar bata cika ba, sai da ya zama manya-manyan kasashen duniya sun dawo karkashin musulunci. Saboda me? Saboda wannan kyakkyawar tarbiyya da da'awa mai kyau. Kuma abubuwan da ake ta tuhumar musulunci da shi, an yada shi ne da takobi kaza da kaza, mun sha wannan zancen. Duk mutumin da zai yi bahasi da bincike, objective bincike, ya yi bincike gani, malaman tarihi sun tabbatar da cewa a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga yakin Badar wanda shine yaki na farko da aka yi, har zuwa Tabuka da ya je ma ya dawo ba a yi ba, duk yaƙi-yaƙin da aka yi a tsakani da musulmi da kafiran da suka mutu a waɗannan yaƙi-yaƙin na shekara 10 gaba ɗaya ba su kai mutum 300 ba. Duka wanda aka kashe a musulmi da wanda aka kashe a cikin kafirai, in ka haɗa su ba su kai mutum 300 ba a shekara 10 na rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan addini ne za a zo a yi tallaga mutane cewa ta tashin hankali ya yaɗu? To ne duk harka ce ta campaign, saboda masu waɗannan maganganun yanzu su ne da media, kuma irin waɗanda suke son irin wannan ra'ayin su ake yin hira da su faɗi irin waɗannan abubuwa. Shi yasa wajibin musulmi a dashi a yi karatu, a san tarihin musulunci na hakika yadda yake, kuma a riƙa rubutu. Yan boko mu da suka yi karatu aƙida mai kyau, to a riƙa rubuce-rubuce da turanci na tarihi da aƙida mai kyau ɗin da mutane su sani, yadda zai zama ba za a samu vacuum, yadda duk mutanen da ba su da tunani mai kyau su za su riƙa ba mutane labarin abubuwa da suka auku kuma su sa su a hanya ba. Allah maɗauki ya taimake mu. Duk da wannan na shiga ne saboda mana amfani da wannan tuhuman da ake a zamani, kuma duk abin da ake tuhuma da awar Malam Muhammad bin Abdul Wahhab. Babban abin da za ka yi ne, in ka yi mutum mai adalci ne, ka zo ka karanta waɗannan littafai, ka zauna a kai. Akwai ta mata, na manta sunanta, ina da littafin a gida da ta yi rubutu akan the Wahhabi Islam. Ta yi ƙoƙari ta je duk inda ake buƙatar ta je da turanci da littafin wajen shafi 500. Yake su suna dagewa su yi ƙoƙarin wannan. Ta yi rubutu mai kyau, ta ba da sura mai kyau na abin da ta karanta. Ta ce ita dai duk abin da ake tuhuma ɗin nan na kafurta jama'a da ta da hankali, ba ta gan shi a cikin waɗannan rubuce-rubucen ba. Sai dai waɗanda suke yi a ce su ne suka ba wannan abun ko wannan maganganu irin wannan fasarar, kuma su ya kamata a kama da laifinsu, ba a zo a ce a hana karanta littattafan irin waɗannan mutane waɗanda kowa san amfaninsu a cikin al'umma. Yanzu saboda irin waɗannan tunane-tunanen da wasu ƙasashen turai suka sa wasu shugabannin wasu ƙasashe, har doka ake sawa duk littafi inda na ibn taymiya ne ko na ibn qayyim ko muhammad bin abdul wahhab, to ba zai shiga ba ma, daga airport ana ganin sa za a kwace. Yanzu duk alhajin da ya je Iran
ya je alhajin Iran da ya je haji in zai koma irin littafan da ake ba da kyauta to dama a airport ake tura su a toilet. Haka wani alhajin Iran ke ba mu labari, shi yake gaya mana ba a labarin intanet ba. Ya ce haka za a tara su a nukurkushe su a sa su a toilet, ba sa shiga cikin kasar ballantar na a ce wani ya karanta ya ga hujja ya ce ita ce daidai. Kasashe da yawa kuma an ɗauki irin wannan abun ake duk wannan kuma su ne mutanen da zaka sun ce a ba ɗan adam tunanin ya karanta komai ya gane ko in dai a ba ɗan adam tunani ne to ku haɗa shi da ƙur'ani, ku haɗa shi da hadisai, ku gani ya samu in zai gano fitina a ciki. Babu zancen fitina, babu tashin hankali a ƙur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi da abin da za mu gani a cikin manhajin bawan Allah nan, in ya ce babi kaza me yake cewa sai kawai ka ga ya kawo ma ayoyi shikenan, ba ma ra'ayinsa zai kawo maka balantana ka ce ya kawo da kai ya ɗora ka a wata hanya. Bayaninsa kullum qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum ne da Allah ya bashi zakai, he was very intelligent lokacin da yake da rai. Mutum ne mai kaifin kwakwalwa. In kana karanta yadda yake kamar da al-Imam Bukhari yake yi, in ya sa babi kaza sai kawo maka aya, in ka karanta ayar ko hadisin anan za ka fahimto ma'anarsa ta sa wannan babi abu kaza ya halatta, babi abu kaza bai halatta ba. In ya kawo maka hadisin sai ka hango a inda ya gano wannan abu. To me ko ya bata lokaci saboda kaza da kaza ya kawo maka mantiki da falsafa da menene ya ce ai mun gano kaza, sai a'a Allah ga abin da ya ce, kuma abin da Allah ya faɗa wace magana za ka kawo da tafsir Allah. To ya'yan uwa, inda za ka yi adalci abin da ya kamata mutum ya yi kenan kuma ya fahimta. To nan dai ina ga ya isa dan tambihi, ma karanta abin da malamin ya rubuta mana, amma za mu bi muƙaddimar da malam Salih Ali Sheikh din yayi. Akwai kuskure da aka yi a wannan bugun da ke hannunmu, wannan littafin an rubuta sharhu fadlil islam li Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, sai aka sa sharaha al-Sheikh al-Allamatu Abdul Aziz bin Baz. Haka yake abun ko? To wannan kuskure ne, ba haka bane. Wannan sharhin na Sheikh Salih Ali Sheikh ne, amma akwai a hashiya za ku ga wani wuri an ce bin Baz ya ce kaza, tunda shi nasa ta'ali'i yayi ba sharhi ba. Mun fahimci abun? Akwai wani wuri a wasu 'yan shafukan da za ku gani, yanzu misali duba shafi na 10 daidai, shafi na 10 daidai daga gefen dama, ai za mu ga an sa al'allamatu bin Baz can ƙarshe, sai layi a ƙasa sai aka sa lamba ta 1 ko? To wannan iya magana da ka gani a ƙasar layin nan ita ce magana Sheikh bin Baz. Mun fahimci abin? Shi da mata aliyu galibi yadda suke yi shi ne, ɗalibi mai jan baki zai ja baki, sauran manyan ɗalibai suna sauraro. Za ka ga an bar ɗalibin ya ta karatu saboda dama malam bin Baz ɗalibansa duk malamai ne, ko manya-manyan malamai su ne ɗalibansa. To shi dama sukan karanta littafi wani lokacin ko don samun ma albarkar abin da ke cikin littafin, su karanta saboda cewa a masallacin nan ko a wannan majalisin mun karanta littafi kaza. Kuma sukan yi iya ta'liqi ne na iya wasu kalmomi da suke buƙatar sharhi kawai, amma ba haka ba sai a bar ɗalibin ya ta karantawa. Su malaman ko ɗaliban da suke zaune a gurin, iya abin da suka ji nan ta'liqin nan shine karuwar da suka yi a wannan wuri, ba wai dan bin Baz ba shi da wani ilimi da zai kara ba.
amma shi malam Salih al-Sheikh yana da wani manhaji. shi wannan a wata daura ne akan yi daura ta sati guda, sati biyu a Riyadh. akwai wani masallaci ana ce masa masallacin Ibn Taymiyyah a Riyadh. sukan sanar da ɗalibai daga ko'ina a cikin ƙasar, ɗaliban jami'ar Madina, ɗaliban Makka da na Jidda da ina ne, duk inda aka yi hutu lokacin da mutane suke tahowa ƙasashensu, mun taho Najeriya, akan samu wasu su kuma sai su tafi Riyadh su yi wata ɗaya. to ana irin wannan da wuri. to a cikinsu ne shi malam Salih al-Sheikh shi kuma yake wannan sharhi anan ya karantar da wannan littafi. mun fahimci abin? tambayar ita ce wane ne shi wannan Salih al-Sheikh? Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdulatif ibn Hassan ibn Muhammad bin Abdul Wahab. in ka ji sunan ka ji cewa a ce jikan Malam Muhammad bin Abdul Wahab. to a halin yanzu nan da muke ciki shine ministan harkokin addinin musulunci na ƙasar Saudi Arabia. yana nan da ransa kuma akan minista ne a yanzu. yauwa kuma malami ne ba na wasa ba. Allah ba shi kaifin kwakwalwa, da wahala ka ga yana lecture a rubuce gaba ɗayan ko hudubar juma'a da abubuwansa gaba ɗaya ba wani abu za ka gani yana ko wannan sharhin haka yake. ɗalibin yana karantawa da bakinsa, haka yake waɗannan sharhohin. duk ayoyin da za mu karanta da kansa duk ya faɗe su. wasu ɗalibai ne suka zauna sai suka saurari kaset ɗin wannan daura, sai aka rubuta wani littafin da ke hannu. mun fahimci abin ba rubutawa ya zauna ya yi ba, sharhin da ya yi da bakinsa shine aka ji sautin. ɗazun nan na ji darasi na farko na sautin duk, kuma abin da ke cikin wannan littafin shine a ciki. shi yasa na tabbatar mana ba sharhin bin Baz bane, maganarsa ce duka a cikin nan. yau to wa alaikum salam. ni ma na yi wannan shi ne daidai. sharhin nan na malam Salih al-Sheikh ne ka gyara shi, inda aka sa Abdulaziz bin Baz ka soke ka sa Salih ibn Abdulaziz al-Sheikh. duk an kana so da arabi in ka ji an ce wani al-Sheikh ana nufin jikan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, dan gidan wannan mai littafin ne. kamar yanzu ne a ce jikokin Shehu dan Fodiyo, da kun ga a zamani ɗaya da masu kai da Malam Muhammad bin Abdul Wahab da Shehu dan Fodiyo. a lokacin da yake nasa jihadin a can, Shehu dan Fodiyo kuma a nan yake nasa jihadin, kuma duk aka samu albarka na tarbiyyantar da al'umma. Allah maɗauki ya gafarta musu duka, Allah kuma ya sa su aljanna. to mu koma mu faro muƙaddimar littafin da bayanin falalar ilimi da ya yi mana. na san mun sha magana akan Malam Muhammad bin Abdul Wahab, haka ba sai mun yi wani ƙarin bayani kuma da ya wuce wannan ba. kawai na amfani da wannan damar saboda zamanin da muke ciki da ilimin maganganun da ake faɗa a liƙa, shi yasa kawai na tsaya iya wannan. Malam Salih al-Sheikh yake cewa bismillahir rahmanir rahim, shafi na 3 a muqaddima. yace innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida. yace amma ba'du fa as'alullaha jalla wa ala, ina roƙon Allah jalla wa ala an yaj'alani wa iyyakum, ya sanya ni da ni da ku min ahli ilmi, ya samu a cikin ma'abuta ilimi, wa muhassilihi, da kuma masu neman da kuma samun ilimi. tahsili shine neman ilimi da samunsa,
samun ilimi din shine tahsili. Muhassilihi haka zaka karanta. Alladhina sahhat niyatuhum fihi, waɗanda niyoyinsu suka inganta a cikin ilimin, ma'ana niyoyinsu masu kyau ne, ingantattun niyoyi ne a neman ilimi, ba waɗanda suke neman ilimi don suna ba. wasahha fihi qasduhum, kuma manufarsu fihi a cikin neman ilimin ingantacciya ce har yanzu. wa akhadhu fihi bittariqi allati salakaha a'immatu ahli ilmi, wa akhadhu fihi a cikin ilimin suka riƙi bittariqi allati hanyar da salakaha a'immatu ahli ilmi, wadda hanyar da shugabannin ma'abuta ilimi suka bi. Ma'ana duk ɗalibin ilimin da ya bi hanyar da malamai suka bi wajen samun ilimi, to Allah ya sa shi a wannan addu'a din, Allah ya sa mu cikin su. Yace wa hadha tariqu, wannan hanya kuwa huwa alladhi yasilu man salakahu ila mubtaghahu, ita ce hanyar da man salakahu duk wanda ya bi ta to za ta kai shi, shine yasilu, za ta kai shi ila mubtaghahu, zuwa ga abin neman sa, zai kai ga samun abin da yake so. wa yuhaqqiqu al-ilma fihi, kuma ya tabbatar da ya samu ilimi tabbatacce a cikin wannan hanya. Yawa wa yuhaqqiqu al-ilma fihi man iqtafa sanana ahli al-ilmi, kuma sannan man iqtafa sanana, wanda duk ya koyi ya kokkofi ya bi diddigin sanana hanyoyin ahli al-ilmi, ma'abuta ilimi, to yuhaqqiqu al-ilma fihi, zai tabbatar da ilimi a wannan hanya din. mun gane abin fi talabihim, wajen neman su na ilimi, ma'ana yadda su malaman suka nemi ilimi, wa samtihim, da halayensu, wa hadihim, da kuma hanyarsu. hadiyu nan ba shari'a ake nufi ba, akwai bambanci tsakanin hadiyu da huda. al-huda shine shari'a, al-hadiyu shine at-tariqu, sunna. al-hadiyu da tariqa da shari'a da manhaji shi ake nufi da hadiyu. shi yasa a wannan muqaddima da muka saba yi, man yudlillahu fala hadiya lahu, idan yake cewa wannan man yahdihillahu ko fala mudilla lahu, man yudlil fala hadiya lahu, wannan bayan wannan ayyana cewa amma ba'du fa inna asdaqal hadithi me kitabullah, sai me wa khairal hadi, yawwa ba khairul huda ba, akwai riwayar khairul huda din, ba kuskure bane, akwai riwayar, amma galibi abinda ake nufi wa khairul hadi hadiyu muhammadin sallallahu alaihi wasallam. hadiyu kuma anan abin ake yi a tariq, mafificiyar hanya ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ita yake nufi anan. wa hadihim wa sulukihim, da kuma dai ɗabi'arsu. in ce suluki ana nufin behavior, wato hanya ta ɗabi'a, hanyar da suke bi wajen gyara ɗabi'arsu. thumma, sai ce thumma innana, sannan mu fi fatihati hadhihi ad-dawrati al-ilmiyya, a farkon wannan daura ta ilimi, kamar da ya ga mana cewa asalin darasin daura ce ko ai mun san me ake nufi da daura din ko mun sani ba? to bari in dan bayani. ba laifi kila la'alla sai mun fara, kila wasu za su san daura din sosai. akan su a can suna da wata hanya, malaman su da suka tarbiyyantar da su, sai a zo a ware sati biyu a karance littafi daga farkonsa har ƙarshe, a yi masa karatu mai zurfi na fahimta a sati guda. kullum za a yi darasin, ba wai sau ɗaya a sati ake ba, sai a sati biyu ko kwana 30, sai a sa littafi. ɗaliban ilimi dama sai kayan rijista, sai an san ka daga ina kake, mai ka zo yi,
mai ƙoƙari ne sannan ka shiga. In ba da ma za ka iya fahimta ba sai a ce kai haƙuri, domin su suna ƙoƙarin su haifar da samun malamai ne. Duk inda ko ake son a samar da wasu wanda za su zo su karatu, to a samu suna masu ilimi, ba haka kawai kowa ya zo ɗauki abin araha ba, tare da cewa suna da darussa na kowa zo ɗauka araha ɗin. Wannan darasin awam, amma in aka ce ana son na ɗaliban ilimi, to daura ce ake, sai a zo a daura, suna ko daura mukaffafa ko dai gwargwadon hali haka. Nan ce mukaffafa da za a tara muku darussa masu yawa, a yi su a iya sati 2, a ɗora muku hadda littafai da haddar abubuwa da mutum yana fitowa zai ji alhamdulillahi an gina shi a abubuwa da yawa. To wannan shi ake nufi da daura, wato kamar ka ce refresher course na wasu wato ɗaliban ilimi da za a yi musu. To shine dai wannan sai ke cewa thumma inna fi fatihati hadhihi daura, mu farkon wannan daura ta ilimi aw hadhihi durusul ilmiya, ko kuma mu ce waɗannan darussa na ilimi attabi'ati li hadha almasjid, wanda aka tsara su masu bin wannan masallaci, wato wanda aka tsara shi a wannan masallaci alladhi hamala isma shaykh al-islam, wannan masallaci da ya dauki sunan shaykh al-islam mujaddid al-millati fi zamanihi, wanda mai jaddada addini a zamaninsa, taqiyuddin ahmad bin abdul halim ibn abdul salam ibn taymiyyah harrani. Wato wanda masallacin ne sunansa kenan, sunan masallacin ibn taymiyyah, shi yasa yake faɗin wannan magana. To sai yake cewa al-mutawaffa sanata 28 wa 700, wanda ya rasu a shekara ta 728 hijiri, a shekara ta hijira. Sai ce a wannan mabudin wannan daura sai ce inna hadhihi durus, waɗannan darussa laha min alfawaidi, suna da fa'idoji allati hassalaha man iltazama biha, wanda duk ya lazumce su, in ya dai ba da sunansa ya ce zai zo, to kuma ya daina buya ko ya daina giyabi, ya daina gudu, ya daina fashi. In ya lazumci wannan abu, to zai samu ilimi da fa'idoji masu yawa. Shine manil ta zama biha fi ma madda, a cikin daurorin da aka yi a baya, shine fi ma madda, wanda suka wuce, wa man sayahsuluha, da kuma wanda zai samu insha Allahu a wannan, wato in Allah madauki ya so, manil ta zama biha, wani wato duk wanda ya lazimci waɗannan daurori fi ma baqiya, cikin abin da ya rage. Ma'ana dai yana magana ne akan cewa an yi wasu kwanakin a wannan daurori wanda suka fa'idanta a wancan, da kuma wanda za su fa'idanta a waɗannan kwanaki da za su zo fi ma baqiya. A cikin wannan daurori akwai fa'idoji wanda ma yu'inu ala akhdhil ilmi, fa'idojin za su taimaka wa mutum akan wato neman ilimi da ɗaukarsa, wa sama'ihi, da jinsa, wal inayati bihi, da kuma kulawa da shi, wa darsihi, da darasinsa, fi ayyamin qalilatin wa layalin. Kun gani a 'yan kwanaki kaɗan da darare, saboda kwana kaɗan ake warewa. Yanzu kamar misali wannan littafin, ko in ce littafin da yake matani, tunda su da manyan malamai matani suke samu. Matani kun ga ɗan kaɗan, yanzu da zaka buɗe ka ɗauko iya maganganun malam Muhammad bin Abdul Wahhab a littafin, za ka gan shi 'yan shafukan ba su da yawa. To wannan 'yan shafukan kamar 10 su ne aka buɗa su nan, kuka same su nan, za mu yi wajen shekara muna karantawa. To su ɗin ne wannan ilimin mai faɗi ya baje shi a waɗannan 'yan kwanaki, ya bai wa ɗaliban ilimi, su kuma suka rubuta suka samu abin da suka samu. Shi ne ce wal inayati bihi wa darsihi fi ayyamin qalilatin wa layali, yace yasiratun idza nazara ilaiha an-nadhir, waɗannan kwanaki masu sauƙi ne idan mutum ya dube su, walakin bin nazari ila kathrati ma yulqa fiha, amma idan mutum ya dubi yawan abin da ake bayarwa na darasi a cikin waɗannan kwanaki din, ko min ilmi, abubuwa na ilimi, wa tushrahu fiha min al-kutub, da kuma abin da ake sharhin sa na littattafai, wal mutuni, shine da matani. In ce matani abin da ba sharhi ba, ko kun dai sani, yawa
sai ce fa inna fiha khairan kathira, to lalle a wannan daura akwai alheri mai yawa, lalle kan akwai alheri mai yawa. Allah samu dace da wannan alheri mai yawa. sai ce narju min Allah jalla wa ala, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala an yaktuba, Allah ya rubuta ajra man alqa, ladan wanda ya ba da darasin shine alqa, wanda ya ba da darasin min jami'il mashayikh, daga cikin dukkan malamai. Hanyar da suke bi dama kamar da muku ba iya malami ɗaya bane, malamai da yawa za a taro a tara ɗaliban kamar gwargwadon wannan adadin haka, wajen mutum 500 haka ko makamancin haka, kuma manya-manyan malamai daga garuruwa za a ɗaukar musu hotel su zo wannan sati biyu, wannan daga rana kaza zai zo ya muku kaza, sai zo ya sati biyunsa gaba ɗaya tare da ku, ba wani abu ban da shi, ya wannan ya wannan ya wannan ya wannan, ko kuma a raba shi da wani da safe wani da yamma. To sai su je, in ba garin su bane suna hotel, in kuma yan garin ne su zo daga gida sai kuma wani washe gari ko bayan wani satin wani kuma ya zo ai ta kwasar, wani ya muku usulul fiqi, wani ya muku aqida, wani ya muku hadisi, wani ya muku tafsiri. Sai ya zama cewa a sati biyu sai ka rasa inda zaka sa wani abin da aka baka, saboda tarin ilimin da zaka samu. Insha Allah, in Allah ya ba mu lokaci wata lamma gwada irin wannan abu. Matsalar ita ce lokuta, amma akwai sai yan uwa alhamdulillah a Kano suna gwada wannan abun, ana zama duk wata a weekend ko suna yi su Dr. Muslim, Dr. Nura, Malam Injiniya Bashir Adamu Aliyu da sauransu, suna haduwa suna yi wa ɗaliban ilimi daga wurare a cikin Kano, suna yin wannan. Ina ganin inda ban manta ba duk ƙarshen wata littafai za a sauke a yi musu karatu, a zube shi sosai mai ƙarfi, idan mutum ɗalibin ilimi zai koma garinsu shi ma ya samu abin da zai iya gaya wa mutane. Kuma da haka ake yin malamai. In ba a wannan yanzu misali irin wannan darasin namu, alhamdulillah na san ana samun da fa'ida gwargwadon hali, to amma za ka ga ba irin yadda za a ce an kawwame ɗaliban iya masu fahimtar larabcin a ce gaba ɗaya da tsagwaron larabci za a yi maka, in baka gane ba kuma da ɗan inda za a yi maka sharhi da ya kaɗan, kuma a haɗa ka da littafai a ce je ka binciko kaza da kanka. Wannan kaga shi ne an baka ilimi. Galibin muku wannan da muke na wayar da kai ne, ko wayar da kai a cikin abubuwa da masail irin waɗannan, yadda ban Allah dai zai ji ya san an taɓa faɗin kaza, ya san hukuncinsa. Shi yasa za ga ba mu cika matsawa a ce kowa ya zo da takarda da biro sai ya rubuta duk abin da ake faɗa ba. Amma su wancan aka yi to har da jarabawa, za a yi jarabawa a ƙarshen sati biyu, kuma a ga wane ne ci, kuma ya samu kyautar littafai tari masu yawa sosai. To Allah dai samu dace. In Allah madauki ya ba mu dama wata ran abu da irin waɗannan abubuwa, sai an yaktuba ajra man alqa min jami'il mashayikh wa man istama'a, Allah kuma ya rubuta wa waɗanda ma suka saurara su ma Allah ba su ladan, wa man ashama fi dalika, da duk wanda ya bada wata gudunmawa wajen saukar baki da makamantan wannan, wa a'ana ala nashri hadhihi durus al-ilmiya, kuma duk wanda ya taimaka har yanzu wajen yada waɗannan darussa na ilimi, wa nazzama laha, da wanda suka yi organizing suka tsara, shine nazzama, suka yi tsari. Innahu subhanahu, lalle shi Allah madaukaki mai tsarki, jawadun mai yawan kyauta ne, karimun mai karimci ne. Sun ce thumma innana, sannan kuma bayyana yadai sharhi kitabi fadlil islam, kafin mu shiga sharhin wannan littafi mai suna fadlil islam, nuqaddimu bi muqaddimatin muhimmatin, za mu gabatar da wata muqaddima mai muhimmanci, yahtaju ilaiha kullu talibin lil ilmi, wadda duk wani ɗalibi mai neman ilimi zai buƙace ta. Lalle mutum yana buƙatar ta, in dai mutum mai neman ilimi ne to zai buƙaci wannan muqaddima. Ala wahiya, wannan muqaddimar ita ce ahammiyatul ilmi, muhimmancin ilimi fi dinil insani, a addinin
muhimmancin neman ilimi. Galibin malamai in za su yi irin wannan daura, kafin su shiga su koya maka littafin, to sai sun faɗakar da kai akan muhimmancin ilimi da falalarsa da falalar ikhlasi, har ya zama cewa in ka zo da wata niyya ma wannan wuri, ƙila neman kyauta ka zo, ƙila ka zo ku haɗu da wani ne, ƙila ka zo garin dan yin wasu abubuwan kace bari dai ka ɗan halitta, to wannan wa'azin zai gyara maka niyyarka. Domin duk fitowar da mutum zai yi hasara ce ba ƙarama ba a ce niyyarsa ba ta da kyau. Kuma mun san muhimmancin niyya ko an sha magana akan wannan, har malamai suna idan mutum fa ya alwala daga gida ya taho masallaci da niyyar zai sallah, in har ya tsaya a hanya ya yi ta'aziyya ko aka yi wata jana'iza da shi, to sannan zai taho masallaci, to sai ya jaddada niyyarsa. Amma tsayawar can da ya yi wani abu ya ɗauke hankalinsa, shi yasa har wasu malamai suke kamar ladan takun da ake takowa daga masallaci, in ya zo inda ya tsaya ya yi wani abu ko ya yi sayayya ko wani abu, to zai tsaya daga gidansa zuwa nan ba zai samu wannan ladan ba, sai inda ya zama daga inda ya baro masallacin kawai ya nufa shine zai samu wannan lada. Duk malamai a wajen faɗakarwa dangane da abin da ya shafi muhimmancin ikhlasi suna faɗin wannan. Kuma daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu, mutum ya nemi ilimi domin neman suna. A guji wannan, ya nemi ilimi kawai don a ce shi wane ne, shi ma yanzu ya kai, shi ma za a buɗe masa wurinsa zai karanta ruwa, shi ma yanzu wane ne, duk garin nan ba wanda ya kai shi. Mutum ya guji wannan. In mutum yana sa wannan abu a zuciyarsa, Allah yana lalata masa abu, kuma ba zai samu albarkar kiran da yake da wa'azin da yake da ilmantar da mutane da yake ba. Amma ya yi don Allah, ya samu lada a gun Allah, sai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk inda wani abu ma ake so ya kai, sai Allah ya kai shi. Malamai suna cewa duk abin da kake so, wallahi ka nemi ilimi domin Allah. In ka nemi domin Allah ba ka nemi domin duniya ba, to sai Allah ya kawo maka duniyar ko tana so ko ba ta so. Ku bai jona nan can, sai Allah ya sa ka samu duniyar ko tana so ta zo maka ko ba ta so ta zo maka, sai ka ga Allah ya kawo ma ita. Amma in ka nemi duniya da abin da harkar lahira ce, to Allah yana haramta wa mutum duniyar, yana haramta wa mutum kuma lahira har yanzu. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikhlasi. To a wannan mabudin shi yasa malaman suke fara wannan, ina ga saboda lokacin ba zai isa ba, ko dai mu fara ko da kaɗan ne, insha Allah sai mu tsaya in lokacin nan da minti 5 ne ko ina jin ya rage, sai mu tsaya haka. To yana cewa ahamiyatul ilmi fi dinil insan, muhimmancin ilimi a addinin mutum. Yace al-islamu, shi musulunci, azimun an yakuna al-mar'u iltazama bihi, abu ne mai girma mutum ya lazimci musulunci, ma'ana ya kama musulunci sau da kafa, shine iltizami. Kai riko da addini, ma'ana riko da addini to abu ne mai girma, ka fahimci shi haka. Shi musulunci riko da shi abu ne babba. Wa azimun, abu ne kuma babba har yanzu, an yakuna al-mar'u, mutum ya zama qad ajhada nafsahu, mutum ya zama ya wahalar da kansa. Haka in kana magana da mutanen da wani ya baro garinsu ya zo bako, an ba shi dan wani daki toilet kuna hadawa tare kamar kun je haji, kuma a ce sati 3 ko wata guda za ku yi akan wannan, akwai buƙatar ɗalibai ka kwantar da hankalinsu akan wannan. Yana cikin abin da malaman mu suka saba mana nasiha kullum in sun zo a irin tarika ko na idi, lokacin in ana idi haka. Na san a lokacin a jami'ar Madina wasu lokuta akan samu duk lokacin sallar idi, ranar idi ana yin wani abinci na musamman ga ɗalibai.
raguna adadi masu yawa za a yanka a zo da su a abinci shi ma na fitar da da kuke cewa fitar hankali ko yawa a zo ɗaliban da suka baro ƙasashensu da matansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu duk sai a zo a kintsa sai a gayyato babban malami limamin harami misali sai ya zo cikin ku a zauna a hira to daga cikin irin nasihohin da zai yi shine rarrashin ku da barin kasashen ku da barin garin ku da gaya muku maganganu na kwantar da hankali akan a rage tunanin gida a mai da hankali kan ilimi sai da haƙuri da sauransu to irin wannan ne shi malamin yake a nan cewa babban abu ne mutum ya zama a jihada nafsahu mutum ya wahalar da kansa a ilimi ba a samunsa sai an sha wahala duk mutumin da yake tsammanin haka kawai zai zo sakakawai na wani da shagwaba ma daga mu yanzu ga wanda bai san harkar ilimi ba sai ga da wata shagwaba ma yana ga wani ma yana ganin kamar alfarma ya maka in ya zauna a karatun ko ba haka wasu suke ba a zamanin yanzu shi kamar kai neman jama'a kake shi kuma ya zo dan tara maka su wannan ba haka bane ka zo don Allah kuma sannan ka nemi ilimin don Allah sannan kuma ka wahala ka ji cewa ilimin nan sai an sha wahala ake yin sa shi yasa mutum ya hada a tarbiyyantar da shi akan haddace Qur'ani a lokaci guda haddace hadisai a lokaci guda mas'alolin fiqh a lokaci guda ka'idoji na fiqh ka'idoji na usul fiqh ka'idoji na duka a tattara maka su a lokaci guda shi yasa sai ga dalibi in dai har zai ware lokutan sai zama ba abin da zai to zai amfani da wannan rayuwar duk mutumin da ya fita wani wuri zai shi karatu ka bashi nasihar kada ya shiga cikin wata harka wallahi ba abin da aka cuci ɗalibanmu a nan ƙasarmu ko ƙasashen duniya da yawa dai musamman a jami'o'i ba abin da aka cuce mu a kansa irin harkar mutum ya ji cewa wani in ya je jami'a shine a lokacin da nuna masa ya zo free society an ba shi yanci ba mai matsa maka kai dan gata ne kai abin da kaga dama ga 'yan mata dama an taro su ma sun zo karatu shikenan sai a shiga harkar neman mata sai kaga alhasilatul ilmiya abinda mutum zai samu na ilimi dan kaɗan ne in ya gama saboda me bai ware lokaci ya yi karatun ba duk mutumin da zai karatu ga shiga mace a aji ɗaya wani ma ƙugu da ƙugu ana zaune kusa da juna a haɗu a zo a yi tutorial tare a yi mai tare a yi hira a haɗu maganganu suna shigowa sha'awa tana zuwa gaskiya ba za a samu karatu wannan abun ya taimaka mana a ƙasashen mu wajen lalata mana karatu amma a ware mutane ka ji ka kamar ɗan furzina ba ka da abin da kake sai ku yi haƙuri ba furzinan ba ce amma in ka shiga wannan yanayin za ka ji ka cewa hakika ka samu abin da ake so ka samu yawwa duk mutumin da bai sha wahala ba a ce kawai da daɗi zai samu a ta turo masa kuɗin kaza da kuɗin kaza di ya taɓarna a 'yan mata za ka gan shi gaskiya kuma ya dawo ilimin da ake so bai same shi yawwa a yi haƙuri wannan abin sai mun gyara shi mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan wahala shi yasa amfanin yara su yi godin din nan tana da amfani yawa akwai goguwa da ake yi ko ka goge da abin nan wahala rashin abinci yadda ka saba da shi mai daɗi a gogu a sha wahalar wani ya mare kai wani ya ma kaza irin yan abubuwan da ake yi na seniority din nan duk suna da amfaninsu inda ba zalunci a ciki to Allah ke to gaskiya ne inda zalunci ba za ka goyi bayan a yi zalunci
amma dai yana tarbiyyantar da mutum ya saba da wasu abubuwa na wahalhalu yadda zai gogu a rayuwarsa ta duniya. To sai ke cewa waje hada nafsahu lokaci ya yi ko kaf shi kenan a tsaya, to shi kenan mu tsaya nan ɗin ba laifi, sai mu faro shi daga farko ma daga ahamiyatul ilmin ko insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya sa mana albarka a neman ilimin mu, Allah ba mu ikhlasi a ciki, Allah kuma ya sa mu a gaba wajen aiki da abin da muke karantawa. Muna kuma har yanzu kamar da na ambata godiya ta musamman da addu'a ta musamman ga mai martaba sarki saboda gudunmuwar da ya bayar wajen samun waɗannan littattafai. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri, Allah ya kai wannan lada har kabarinsa, Allah ya ƙara masa tsawon rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa wannan lada ya zama sababinsa na shiga aljanna. wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.